Kai shiru kwana biyu ban ganka wurin sha'ani ba. Sha'ani mana sha'ani. Ba na ƙara aure ba? Bari da maki. Kwarai ka gaske. Haji mutumin ya ƙara iyali. Wata shi kan wawan gama na samu. Mai hankali ya aura. Giredi. Haba. Amma da ne mijin da ya sauke. Amma. Wato mijin ne wancan din wawa ne mahaukaci kan. A wannan dan iska ne ma kawai da da. Kan ta gare dan iska kuwa. To shi ne na samu ya kamata ka zo cin taliya. Zan zo ci taliya. Kanin kuturu duk ga wurtansa ba ya cin taliya. A wane shi? Yanzu ɗaya kenan ko biyu. Ga yawan mukami ga yawan iyali. Ai shi ne. Shi kenan. Allah. Ya na gaba ku gaisa. Hanya ce ban guda ɗaya. Wannan dagin da yake ai da ni yake. Mata ya aure. Matarka? Da ba gida ɗaya kuke haya ba? To ita ya aure suka zauna suka ci gaba da zama a ɗaki. Nan ainihi yake zagi. So yake taya shi yadda ya faɗa ni ma faɗa. A yi tashin hankali. Ya nuna min shi mai tuwo ne a su biyu. To amma wanda ya kamata ya kai ƙararsa ko? Wata ƙara? A wannan ba fa a bar shi haka kawai. To me za a yi ba biyu? Ga aure ma mata ga shiga ɗakin da ka kama. To me za a yi man? Ba dole a bar shi ba? Kai a Ibro. Ba za a bar shi ba. Ai da ɗan gari ka ci gari. Mu ne tushen iya shege a garin nan. Duk wanda ya zauna lafiya barin sa muka. Haba Allah. Yayi wallahi kuma da ka huta. Haka ma za a wallahi haka za yi. Wallahi zan jure. Alquran. Wallahi zan jure. Wannan maganar ma ta yi. Ba fahimta. Ko da almuru na yau sai mu kulla. Shikenan in je in gabatar da kai. Yawwa Allah. Ko na sati biyu da ka auri shegi ya ka saka. Kai. Ai ko kafa uku ne da ita zan hada. Wallahi talla zan hada. Sai na wani shi jogo. A wani abu ai yayi yawa dukan yayi yawa. Ga tabbaci mai kidan taurin nan a karya da tsaga ganga a aure ma iyali a zaune ma ɗakin haya. Daga ina kake haka? Me yasa ki nan? Ɗin nan na neme ka ruwa da loban ganka ba na zo nan na tare. Aina? Ne aure na tare ina ka shige. Nan gidan? Kira yau. Wala ake da maji. Ba. Ibro. Shigo. Dole ake da maji. Amarya ba ta laifi. Amarya ba ta laifi. Wannan ne mijin naki? A shi ne wannan. Na neme ka dan nan in gaya maka na yi aure na tare ban ganka ba. Abu ya da wajen ki ne? Shi ne wanda nake gaya maka. Abu shi ne dan maki? Shi ne. Yaro. Baka ga mutane ba ne ba? A gari ayo kuma. Ko kai baka iya gaisuwa ba? Ina wunin ku? Lafiya da lafiya da. Ya gari. Shi kenan. Ana kula da sana'a. Ga wannan ne mutum naki? Shi ne wannan tun da ban da ba ka daina. Ko kika sha auren nan? Dan Allah. Ni ne abokina ne ba wannan Wannan da hanya aljanna. Wani yanzu banka ne. Ai ni ne canjin baba. Saba gogo, in za ki aure an sai ki gaya mun. Ko na neme ka na neme. Ai mun wannan ko kuma to ne miki bakin da. Ba ga aljanna. Ni ba ne buɗe da fitata. Yanzu wannan ne dole a ba ki ban biyar ka Ku za ka man ba nan wa babanka ne dole ka tsaya kai ladabi. Aka kai ka ma huta da dan aikin kai nika. Amma gobe gaskiya ne ban ji daɗin wannan aure ba wallahi. Na ban ji daɗin wannan tuji na ga baban kai na ne fa aboki na ne wannan fa. to abokin ka da babanka. Gashi. Ango kana jin daɗin ka ango. Dan Allah dan Allah Kaga sannan kaga. An san ta zauna gwauruwa. Kaga.
tun da dai na rabu da mahaifinka na zo kuma na aure shi ya kamata ka tara da tankar mahaifinka. da Allah ya hore mini zan samu ɗanyen jini. Wato lafiya. A'a. Ina magana tana magana? Eh? Kana shiru. Mu je da Allah ki mun tausa. Mu je ki dan dandan mun ba. Gogo ke mu ki Ango. Hai, kana da abin ka ango. A ci kwai da rana ai. Amarya. Wannan ya haka. Kai hakuri. Na raba ka. Wani irin nema ne bar maka ba, ban san ka ba. Baki da mutunci. yau na sanar da yara na wunan kai. Tsuguna mu. Kin ce mai yaro sai Kana magana kamar mutum da mutum. ya kamar kamar ta tsuguna ba da shiga kai. Manzan, kai haƙuri, ka zo shi shirin agola. Kai haƙuri. Wallahi ki gaya ba su kowa hanya ya gani da zai shaɗa ba. Daga yau. Kallon banna bai shi ne bar. Idan ka gan shi ba ta karanci wannan ba, wannan in ka gan shi ka durƙusa gura da kalar ba. Har kasa, ko me a hannunsa kuma ka ansa ka kai masa har gida. Kana ji na da kyau? Ina ji. An gama. Mu je ciki a kwai. Ne ka ɗebo mu ruwa bokiti biyu. Kuke lafiya ango kai. A ci kwai ai ma tausa da rana. Ai. Ango kana sha'aninka. Allah ya haka. Gogo na dawo.